ka yaudare kanka dan uwa sai ka kula samun rashi Allah ne. Na gan zamani nema ake ba kaidi kamar ai hauka nema ake ba tsari abadan adam kada ka yaudare kanka zafin nema baya kawo samu. Kudi ko hauka, kudi ko hauka, kudi ko hauka, kudi ko hauka, kada ka yaudare kanka, dan uwa sai ka kula, samu rashi Allah ne. Haran ke bin mutane na gudu. ومن يتوكل على الله فهو كسكنوا الله matsala gare ka wallahi matsala gare ka ban nuna da yatsa na nuna kadira salamu alaikum wa alaikum assalam mallan gambo wai ku ko ina hada to sai ya dace ya kama nuna ni da yatsa yana nuna ni da hannu wari na nake ko dan jarabawa rayuwa ta hada ni da shi ya isa da Allah dakata ni da ma ina son ganin ku wato iya sanin kanku ne ni na ya duk wanda zan yi na iya kokari na ganin cewa kun zama mutanen kware kun zama mutanen kirki amma abin ya cutar yanzu dan Allah wanga abin da me kama kun san dai kuna da masaniya kuɗin ga dole sai kun biya su tunda kuɗi ne masu mugun yawa sai dai ya biya su shi da yayi kalwanci ya kawo mu alhaji yarinya ta wanki alhaji wallahi sai ka biya su kuma sai ka kawo yarinyan nan wai sai ka kama hissa kanka cikin magana to ni kalwanci bale duk ba mu mun kai ba wallahi ƙarya haka subhanallahi na rinci ma wani irin shirme ne wanga yanzu ka rasa abin da za ka yi na kuɗi har ya kai ka kalwanci subhanallahi ina gambo kawo haka ɓaci kalwanci don sana'ata kuma babba ba zaman kanta tunda yanzu nan inda a ce garin mu Allah ya tarha mai nono mun abin ga kai kana cewa wani abu wato dai na fahimci har yanzu duniya ba ta kare maka karatun tana ba har yanzu ba ku san abin da ya kamata ku yi ba wallahi ku ji tsoron Allah kuma ku bi duniya a hankali mun kibinta a hankali da jirgi da doki da mota sun kasa wuce ta ballanta namu wallahi a guji za mu bitta rida ku an walla saurara ka ji wato abin da nake so ku sani duniya da ka gani ba ta kosan wanda ka biyarta amma da kun bi a hankali ita da kanta za ta kama biyan kai na zaune bai ga gari ba ka ji Allah ya sauka ni dai na hada saukin kenan wallahi ku ƙara jin tsoro kai ma ka ji tsoron Allah ka bar minahikan Allah mutahi sha shagon da ka bude ai mun san dalilin don mun rahama asirin to Awa. Alhaji, barka da yau. Koga yau. Alhamdulillah aiki. Wala alhamdulillah. Ya gajiya? Wala alhamdulillah. Ana tattaba. Wala muna. Ina yaran da su kawo kayan nan, su kawo kayan nan kuwa? Sun kawo kayan na ma nika kokarin mu gyara, a rage gyara. Masha Allah. To yawa abin da ke so da kai Habibu, ka duba account ɗinka. Za ka ga na saka maka kuɗi a ciki.
abin da ke na wanda suka kawo kayan kai kokari ka biya su haƙƙin. Insha Allah za a biya kowa insha Saboda ina Allah. lalura gaskiya ba zan samu dawowa ba sai dai gobe. Akwai mai motar da zai kawo mana kaya da wanda zai ɗauka. To Allah ya yi kokari a biya su saboda ina da uzuri. To ya ba matsala Alhaji. Allah Allah ya ya tsare. duba a kula. To ya Alhaji Allah ya tsare Allah ya kai laya Allah ya tsare. A dawo laya Alhaji. Allah ya tsare. Kaka, Ina jin ka, ina jin ka. babu abin da kai min ciwo ga rayuwa ta duk mutuna in ji bakin ciki irin zargin gada na yan hutar kai min na bacewar kuɗin gada aka zargin mu da su. To, abin da za ka yi sai ka sa Allah gaba a yi ta addu'a. Allah shi ɗaya zai maka mahita wa lura. In ka roƙi Allah, Allah mai maka sauƙi na. To, ni za a cewa ba a yi ta addu'a. Inda wannan akwai wannan. To, Ita dai sallah kam babu wanda ka wuce ne babu wanda na ka wucewa. Kullum sallah na kai kamar kamboli. Amma kuma ka kaddara mutum guda. to kai kuma wanga kakka zo ka yi sabo na rijim. Ai da mai azumi da sallah da komi duk wanda Allah ya kama kaddara babu wanda ya wuce ta. Sai dai ka roƙi Allah shi ka maka mai sauƙi kuma Allah shi ubangiji shi takaita maka wahala. Allah shi yahe min. Kaddar to amin. Na tuba Allah shi yahe To min. lalle kan babu wanda ya wuce kaddara. amma dai- a'a Allah shi yahe mana mu duka. Ban wuce ba. In na ci kuɗin nan manzon raina. Ban gan su ba su ganan ba. Kuma in mutum ya magana a ce wuta za a sa shi. To tun da muna da cima Allah ya sanar maka zuciyarka wadda take Allah ya san da sanin baka ci ba to mena na bayan kai ta addu'a Allah shi ma sauki. Amin. Iko hauka, in ba kai kuɗi kai hauka, zaɓi kuɗi ko dai ranka. Kai bi rayuwa nan sannu, in ba kai kuɗi ba sai hauka, in ba kai kuɗi kai hauka. Na rantsa da Allah kai ci albarkaci ne. Kai dai ka ci albarkaci ne kai. Nan ce ma, In sabuta kai nan ce ma, ka ba Allah Me? ka ba shi hakuri. Wallahi ban bashi hankuri. Nawa gare da zan bashi hankuri. In dai ba ku iya ba junan ku hankuri, ni kan dai kun ga tayata. Aka heruwa gudu kai. Na ki baka hankuri. Kai sama la iblis na rincima mai da ka kube. Na rincima ya kamata a ce mun yi nazari da tunanin rayuwar duniya yau da kullun. Na rincima gaba ɗaya abokan mu wanda mun ka taso tare da su duk sun yi arziki. Kai fa. Wani? Awo. Kuɗi na saura ka sun kusa isowa. Da kaka wannan magana bari ka je a hito ma mutum. Wallahi ka shirya maka karɓar hukunci. Nami. Dan manaja ya ce yana da ɗarka. Oh. Wallahi ko kai kana da naka laifi. Amma laifin ka ya hinau yawa. Gahara ba mutane wuri an haɗa ma kalwanci sana'ata. Ummi? Awo. Ni haka ce maka wali? Na ce. Kai ko ɓarawan makulli. Kakka sake. Na haɗi. sai Allah ne. Kuɗi ko hauka. Ya zama dole in tabbatar da cewa hukunci ya hau kan waɗannan yaran, domin in ba haka ba kowa ma zai iya taka doka. To ta ya zan hukunta su ne? Na so a ce sun zama mutanen kirki kamar kowa da yunkurin nema, da zan yi alfahari da su. Kai Allah ka zauna. Me? Wallahi makahin dore na yanzu kan wallahi har ciki suka shiga su wurgi su mutu. Da ke ba? Au! To tsaya. Ta yi can zauna. Ni bari in zauna nan. Zauna. Sai ba ɗan tsoro. Amma in an ka tashi magana ka je kamar wani zaki. Dama mai tsoro shi ka iri. Wata ran ba? Wallahi wata ran kaddara ka rutsa da. A yado Allah. Ta. Kira shi. In kirai? To ya zai aje mana ya aje mai kuɗi iri na a ce har yanzu bai tubu ba. Kai ka haraba mutane wuri. Dalili da mi zan kira ne ga waya. Ai kai kuwa sanin MD magana guda ya kai. Bai yiwa ya ba mu lokaci da wurin haɗuwa ya canza shi bai sanar da mu ba. Mu dai ya hankuri mu jira MD wurin ga in ya to sai mu ji komai na za mu tattaunawa akai. To ga mu gani an waɗe ya mugun miji. Wallahi. Na san za ku yi mamaki.
kwarai da gaske Allah ya taimake aikata babban kuskure wanda wannan kuskuren da kuka aikata ni kaina ya so ya shafi aiki na a wannan hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi taimake ka. Na rance da Allah lahin na rance mana ba dan komai ba shi da kai ne ya anshi makullin na hannuna ya tahe sayar ɗakin nan sai da ni ya da shi ka a sayar ɗakin nan don dai gudun irin haka kai ba lahin ka na ba mai lahin ka Allah. Ai ku dakata ba wai na ce ku zo nan ku musu ina son ku sani ku ƙara godiya ga Allah. Alhamdulillah saboda Allah ya shiga wannan lamarin. Alhamdulillah sannan kuma ku yi godiya ga Anisa. Allah ya saka da Anisa. Allah ya tabbake ki ita ta biya waɗannan kuɗi wanda suka sarrafa cikin rayuwa. Kokarin da nayi shine ganin cewa bayan wannan kesin ya kare. Alhamdulillah. Ai ina dan ladi da aljanna ta. Waka shi yasa da tana karshen alwala. Kwala da gaske. Allah ya saka miki da alheri Hajiya Anisa. Anisa. Ki ba su tambaye shi da su. To, Allahu akbar. Allah yayi. Kaga hakka da mamu za ai. Ina na rance ma. Ga ni na an rance ma. Ni na. Na dallaji. Ga nan ranke da. Allah ya saka miki da alheri. Bayan kin biya wancan kuma har da kara mana wasu wallahi. Muna godiya ranka dade. Allah ya tsare ki yayi. Allah ya tsare. Na gode kwarai. Duk mai son ganin karshen ka Allah za ka yi ka ga karshe na. Allah ya tsare. Wai. Alhamdulillah. Na rinci ma. Alhamdulillah. Ka ni ban taba ganin mutum ba cikin wanga karni da muke ciki. Gashi hori ga horin zuciya kamar wanga manaja namu. To kana ina? Na rince da Allah ta karar da gani bari dai mu diba mu ga abin da a ciki. To duba. Ina ganin kila abin gana na la ha'ila illallah muhammadu rasulullah. Na ne ce ma? Na'am. Wallahi takardar kurata. Taka ko? Ta mu dai. Taka dai ta kura. Kai saurara da Allah gara. Bi bana ha gani terminal an ka rubuta. Ko ga hanya kaga an rubuta terminal ana nuhin hita da gudu. Kai dai ka hita da gudu. Ni wallahi ina gidan ga. Wallahi tara an hakure mu. Wallahi. Kai tsaya don Allah. Ta jahilin boko kake. Komi baka sani ba gidan boko. Ni ma kuma jahilin bokon ga nake. Ban san komi ciki ba. Ya an kai ka gane nan wai rubuta kora na an kai. Kai saurara da Allah gara. Kowa ya san garin mu. Na yi zama Lagos a Kinyale. A Kinwa? A Kinyale. Wallahi. Amma in baka yadda ba, bari mu tafi mu samu wani wanda ya himu boko ya faɗa mana abin da aka karanta. Amma ka inda magana gidan da mata kore mu da an kai. Ba ta ganin mutum ne baka zuciya da bakin hali da baka wata ba irin wanga ba Allah. Wallahi ku. Wurin banza na zuciya sai baki kirin take. Wallahi ku. Yariyar nan ban da wani dauda ba abin da take. A hokai hokai ce gwarin da wallahi ta kai. Wallahi ƙarya ta ne. Masu gidan rana kudade, mai suna kudade, dare rana kudade, kuɗi malam kudade, ina neman kudade don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, tsara ko da bukata za ta taho, wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam.